Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Cewa ya samu wani ba zai koka ba, ita izar so duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba, daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba, mai so ba ya duban isa in ba shi zai ba, isa ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Wannan wani sabon al'amari ne? Karima da MD a tare? Da alamu Karima ta jahilci wannan al'amarin. Duk wannan abin da take ita a tunanin ta ɗaukar fansa take. Ɗaukar fansa? Saboda Umar Hashim zai auri Hajiya Nafisa? Wannan ba shi bane dalilin. Abin da yasa take wannan abin saboda ta gane tare da Umar Hashim. Wa ya dace wa ya samu wani ba zai koka ba. Ita izar so duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba, daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba, mai so ba ya duban isa in ba shi zai ba, isa ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Muddin idan MD da Karima suka zure guri daya, to za su rushe dukkan wani shiri na Hajiya Sara. Amma ni kuma sai nake gani shirin MD da Karima zai fi tsauri ne akan Umar Hashim. Na san koda za ta karbi wannan time sai dai ta karba saboda ta rama wancan ciwon da yake kokarin sanya mata shi. Ita a gurin Karima haka ne. Amma kuma idan MD ya nasara daga ƙarshe zai yi watsi da ita ne. Idan MD ya nasara, mu kowan tashi a tutar babu. Ta yaya za a yi nasarar mu, fasan mu, goben mu za su rushe. Kuma idan Hajiya Sara ta rushe PA da Jibril da tsohon manaja, mu ma mun rushe. Mun rushe, ko muna yi wa 'yan canji aiki ne. To menene shawararki? Ki zuba mata kawai. Kai, ina ba zan iya ba. To ki dawo da aikin guri na. Amma da sharaɗin cewa zan maye gurbin aikinki a wajenta. Zan yi aiki ba tare da kowa ya sani na aikata ba. Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
wani ba zai koka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. To ki dawo da aikin gudina, amma da sharaɗin cewa zan maye gurbin aikin ki a wajenta. Zan yi aiki ba tare da kowa ya san na aikata ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Samira ke daɗe. Kina ina Samira? Ina cikin ma'aikata ran ke daɗe. Yaya aikin da na saki? Yanzu haka ina shirin aiwatarwa ne saboda naga Karima ta karɓi tayin MD. Ai dama na san za ta karɓa. Amma kar ki bari abin ya kai mu zuwa gobe. To shikenan na jiran ke daɗe. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya. Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa. Shi so ba zai ɓoye ba. Jimina ya ake ciki? Ya gari? Ya al'amura? Ya kwana biyu? Wallahi alhamdulillah ana ta struggle. Dama shawara nake so ba. Da Allah game da zuwa wurin aiki da wuri. Ya kamata a ci muna zuwa wurin aiki da wuri saboda rashin zuwa wurin aiki da wuri shi kanshi. Wada dakata. Abdul wannan magana ko da kai yake ne? Aha ba dai da ni ba. Ai shi kansa shaida ne akan cewa a yau na riga shi zuwa gurin aikin nan da wuri ba da ni yake ba. To koma dai da shi kake koma dai da ni kake koma dai da wa kake duk wannan ba ta taso ba tunda dai shawara ce tunatar da mu kai. Kar ku manta da cewa Allah subhanahu wataala a cikin littafin sa mai tsarki yana gaya mana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Fasarar wannan aya ita ce ka tunatar domin ita tunatarwa tana amfanarwa ne ga mumini. Na haka dan ya tunatar da mu ai ba laifi bane ba. To gaskiya ne. To shikenan amu ya kike. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum assalam. Wata kan ainihin yanke hukunci akan abin da baka da hakikanin sanin gaskiyarsa ba karamin kuskure bane. Gaskiya ne. Sale, ka bar mu cikin duhu. Ya kamata ka yi mana bayani filla-filla sai mu fahimci inda aka dosa. Soja, wata ka yanzu akan hanya ta shigowa ofisan nan. Ina tahowa sai na ga MD da shi da Karima suna tafiya a tare, kuma tafiyan cikin wani irin yanayi na shauƙi wanda kai da ganinsa ka san akwai wata sabuwar ƙwallon alaƙa a tsakaninsu. Wai Malam Sale wace Karima kenan? To Nazir banda abinka Karima nawa muke ta a wannan kamfanin? Malam Sale ya zo yana gaya mana cewar ya gansu tare da alamu sun ƙulla wata sabuwar alaƙa. To wata iriyar alaƙa ce? Gaskiya ne, wata kan bayan na ga MD da shi da Karima cikin wannan sabon al'amarin yanayin suna tafiya, kafin na ƙi da ƙarasowa cikin ofis ɗin nan kuma sai na ga Umar Hashim, shi kuma sai na gansa cikin wani irin yanayi wanda kai da ganin yanayin kasancewa yana cikin damuwa, kuma damuwai idan kai la'akari da waccan tafiyar da Karima take da MD zaka alakanta damuwar da
Umar Hashim ya gansu ne cikin wannan yanayin da suke tafiya, shi yasa ya shiga cikin wannan damuwa. Nazir, na fahimci cewa Karima ta yi haka ne don ta ba wa Umar Hashim haushi. Sisa ta yi haka. Aiko ta yi daidai. Wannan abu da ta yi daidai ta yi shi, ta yi sara akan gaba. Abin da ta yi ko ni ne haka zan yi. Kaga yanzu Umar Hashim zai gane cewa gaskiyar da muke faɗa masa ga ta bayyana. Nazir ba ta daidai ba, wannan ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne wannan gaskiya. Ni fa wallahi ta yi min daidai. Ko me ta yi Umar Hashim ne ya jawo. Da bai karya alƙawarin ba, da ba a haɗa wannan yanayin ba. To yanzu menene mafita? Ya kamata a ce mu duka mu tsaya mu yi tunani. Sale, tunani kawai shine mu yi magana da Karima, mu gaya mata kuskuren. Ya kamata ku duba maganan nan. Yo kuskuren mi tai? Ai yanzu kamata mu je kawai mu same ta mu rarrashe ta ba. Wanne irin mu rarrashe ta? Shi Umar Hashim din rarrashin sa muka yi? Ko mu je mu gaya mata gaskiya? Kawai. Ni fa da za ku ɗautatawa ku kyale shi ta ji ya ji shi ma abin da ta ji a ƙoƙaranta, wallahi ta gasa shi ta yi mun daidai. Gaskiya ba zai yi ba Malam Audu. Ni ina ganin abin da ya kamata mu yi shine mu haɗa ƙwaƙwalen mu wuri guda, mu tsaya mu yi tunanin mene ya kamata mu yi, ko ba haka ba? Alhikima cibiyar da babu kamar ta. Sai da lafiya ake samun damar gudanar da rayuwa yadda ya kamata. Ku sani cewa cibiyar Alhikima cibiya ce wacce a cikin ayyukanta akwai ɗimbin tsare-tsare da kuma ɗimbin ilimi na magungunan gargajiya da kuma magungunan da suka dace da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa cibiyar Alhikima ta dukufa kuma ta mayar da hankali wajen kawo muku magunguna akan cututtuka da kuma lalurorin da suke damu. Al'ummar jamhuriyar Nijar, cibiyar mu ta Alhikima cibiya ce wacce ta yi tattaki ta shigo jamhuriyar Nijar domin ba da gagarumar gudunmawa ga al'ummar jamhuriyar Nijar wajen warkar musu da manya-manyan cututtukansu wanda suka addabe su, wanda wasu ma sun je likita ba su samu magani ba, wasu sun yi magunguna kala-kala ba su samu magani ba. To muna muku kyakkyawan albishir. Cibiyar mu ta Alhikima cibiya ce mai sharewa al'umma hawaye a duk inda ta zauna. Muna da sauƙin kuɗi wajen ba da magungunan mu, kuma muna da ingantattun magunguna na gargajiya. Wannan yasa muke kiran ku a daidai wannan gaba. Idan kana da larura ko kuma kana da jinya ko kuma kana da damuwa, kiraye mu ta wannan lambar waya kai tsaye domin ka yi mana bayani, ko kuma ka neme mu ta manhajar WhatsApp domin ka turo mana irin bayananka. Mu kuma maka alƙawari a duk inda kake a jamhuriyar Nijar da ma faɗin tarayyar Afirka muna iya aika maka magani kai tsaye insha Allahu Rabbi. Cibiyar mu ta Alhikima ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba insha Allahu Rabbi. Mutanen jamhuriyar Nijar ga wata dama ta samu. Ko ku hanzarta ku nemi cibiyar Alhikima domin warware muku matsalolinku da kuma lalurorinku na yau da gobe. Alhikima cibiyar da babu kamar ta. Zo mu dangwala arziki kamfanin da ba mu ga kamar su ba. Kasa da girin hawansu da kayan da za. Assalamu alaikum jama'a. Sunana Mubarak Abubakar wanda aka fi sani da ɗan Kano, watakan Nazir a cikin shirin Izzar So. Mutane sau da yawa sukan tambaye ni idan suka ga na saka kaya sun musu kyau, ni kuma bana ba su amsa. To yau ga ranar amsar. Green House Katsina ita ce amsar ta. Kun dai gan su ga sunan muna da su kala-kala. Assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Khadija Muhammad Maryam a cikin shahararren shirin na namu na Izzar So. Katafaren kamfanin mu shahararre Green House Katsina ya bude muku wajen wankin kai na mata, makeup, gyaran farce da kitso da makeup na amare, gyaran fuska da kuma gyaran jiki na amare. Ga dama ta samu ga duk wanda yake bukatar koyon kwalliya ko kuma kitso sai dai ma duk abin da ake bukata za ku iya zuwa koya. Ni ma anan nake zuwa ne abin da ya shafi gyaran jikina. Idan kina so ki burge saurayinki ko kuma mijinki, ba inda zaki zo ki samu hankali kwance sai Green House. Green House Katsina ba su tsaya a nan ba, nan kuma bangaren teloli ne na mata, ni ma nan nake kawo ɗinki na. Ke ma ki kawo kuma ku ka a ringaɗa muku ɗinki mai kyau na zamani.
bangare ne namu na mata. Akwai atamfofi da lesuna da gyalalluwa da materials da kuma akwati domin haɗa lefe. Nan kuma bangare ne na takalma da kuma jikuna da dogayen riguna namu na mata da kayan haihuwa. Green House Katsina mun yi tanadi na musamman ga abokan mu da ke jamhuriyar Nijar da ma sauran jihohin da ke makwabtaka da jihar Katsina. Ku shigo katafaren kamfaninmu na Green House domin kwasar garaɓasa a kore yaushe. Adireshin muna nan a IBB Way kusa da babban masallacin Juma'a na Sarki, muna kallon tsohuwar ma'aikatar watsa labarai ta jihar Katsina. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wani ba zai koka ba, ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba, mai so ba ya duban isa in ba shi zai yi ba. Isa ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Me yasa kika ce mu tafi tare da ita? Haba Nafisa, menene yake damun ki ne? Ita fa yar uwarki ce. Kuma a gaban mahaifi. Mai girma matawalle, na ce mata ta bi ki. Jin daɗin na faɗa haka, shi ma ya ƙarfafa gwiwan cewa ta bi ki. Wai kin fara saduda ne? Jiya mai girma matawalle ya tambaye ni. Wani alƙawari na ɗauka akan kiyaye ta? Na gaya masa zan kula da ita kamar yadda ke ma na baki kulawa. Kuma shin yin hakan me zai dauka? Lallai Sara za ta cika wani alƙawarin. Yin hakan ne zai sa ya saki jiki da mu akan ta. Idan kuma daga baya muka tuntsar da ita, wane ne zai zarge mu? Amma kuma nuna adawa ƙarara akan idansa kuskure ne babba. Da fatan kin fahimta. Kin yi musu ɓaddaba ne amma kuma kin kusanta ta da ni. Kuma hakan shi zai sa ta fara fuskantar wasu abubuwa da gandanar daular da muke ciki. Hakan kuma zai ƙara mata kwaɗayin kaiwa matsayina. Ba za ta kai nan ba. Wannan matsayin naki zai tabbata ne idan kika jawo ta a jiki. Ki wayar min da kai. Ta yaya za ki san gari idan baki je shi ba? Sai ka zauna da mutum. Ka fahimci ko shi waye sannan kuma za ka iya kawar da shi. A kafta. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba, mai so ba ya duban isa in ba shi zai yi ba. Isa ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Assalamu alaikum. Walaikun salam. Ranka ya daɗe, wannan matsalar ba ƙara girma take ba. Ya kamata kai wani abu a kai. Idan ba haka ba kuma komai zai lalace. Wani abu ne kuma ya ƙara faruwa? Yanzu na ga MD da Karima a tare, kuma bisa dukkan alamu Karima tana son nunawa. Fadin Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah ya amuru bil adl wal ihsan wa ita'i zil qurba. Hakika ubangiji yana umarni da yin adalci da kyakkyawa
da kuma bayarwa ga makusanta wato taimako. Wayanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi, ya kuma hana barna da mugun aiki da zalunci. Ya'izukum la'allakum tazakkaru, ubangiji yana gargadin ku don ku azantu. Wa aufu bi ahadillahi iza ahadtum wala tanqusul aymana ba da tauqidaha, kuma ku cika alƙawarin Allah idan kuka dauki alƙawari. Kada ku warware rantsuwa bayan kun karfafa ta. Wa qad ja'altumullaha alaikum kafila, alhali kuma kun sanya ubangiji shaida akan ku. Inna Allaha ya'lamu ma ta'lamun, hakika Allah ya san dukkan abin da kuke aikatawa. Suratul Nahl aya ta 90 zuwa ta 91. Bismillah, zauna. Daɗin sofircin alkhairi wani ba zai cutu ba, mai so baya duban isa. To ya kika ga wannan tsarin nan? Zai kai mu ga yadda muke so, amma ina tsoron kar ka karya min alƙawari. Za mu tsaya bisa kan manufarmu, kuma kai min adalci. Zan miki adalci, kuma ba zan karya alƙawarin da ke tsakanina da ke ba. Lallai za ki sami ni mai cika alƙawari. To shikenan, nagode. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Babu shakka Karima ta ɗauki wannan matakin ne saboda ita a zatanta na karya alƙawarin da ke tsakanina da ita ne, kuma ita ba ta san ba haka ba. Lallai zan yi adalci da kuma kyautatawa, zan bayar da taimako kuma zan cika alƙawari, zan yi hani da mummuna daidai yadda zan iya. Lallai shugaba ko mai jagorantar al'umma dole ne ya tanaji amsar da zai gabatar a gaban Ubangiji ranar gobe kiyama. Manzo Allah ya faɗa cewa Allah zai tambayi duk wani mai kiwo game da kiwon da aka bashi. Shin ya kula da shi ko ya tozartar da shi? Tsohon manaja, a baya ka taɓa gaya min cewa kana so ka hau kujerar mai girma mutane, kuma sai gashi yanzu ma a gaban Firdausi ka ƙara faɗa. A wancan lokacin daga ni sai kai muka san wannan ƙudurin naka, yanzu kuma gashi mun zama na biyu ne muka sani, ko kuma in ce mu uku ne da kai da Firdausi. Me kake gani idan wannan magana ta ci gaba da zagawa, ba ka tunanin zancen zai koma kunnen Hajiya Nafisa? Ka ji wurin? Na. Ainihin maganar da sirri ce, amma yanzu kuma ba sirri ba ce. Me yasa ka ce haka? Kafin maganar ta je kunnen Hajiya Nafisa, dole sai ta je kunnen Hajiya Sara. Kuma ina gaya maka, kuma ina da yaƙini duk wanda ka gani a jikin Hajiya Nafisa ba ita yake yi wa aiki ba, Hajiya Sara yake yi wa aiki. Tsohon manaja, wato dai na fahimci so kake ka isa da sakonka ta wannan hanyar kenan. Wannan batun haka yake. To amma me fa'idar yin haka? Kai da PA ta cure ku guri guda ɗaya. Yanzu ya za a kai tunanin ya aka yi na san da wannan maganar bayan bana nan? Ban yi mamaki ba, kuma ban yi tunanin komai ba, saboda na san ka samu jawabi daga bakin PA din. Wannan jawabin ba daga wajenta na samu ba, na samu ne daga bakin Hajiya Sara. Amma me yasa take yunkurin tura MD daga kan kujerarsa? Baka tunanin za ta iya hankoro nan gaba idan har bukatar ta biya kai ma ta ture ka? Amma ni a tunanina ko wannan barazanar ita kadai ce za ta iya bata tsoro. Tsohon manaja, idan na fahimta wannan magana kake ta mallakar kujerar mai girma matawalle barazana ce kawai kenan. Ai Jibrin, wannan magana da nake gaya maka ba barazana ba ce, gaskiya ce.
hawa kan kujerar matawalle kamar na yi ta ne. Hello? Ina mitin. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Mun yi magana da mahaifinki ba yau zan tafi ba. Waye dace waye samu wani ba zai koka ba, ita in zarzo duk kai minta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba, mai so ba ya duban isa in ba shi zai yi ba, isa ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Yanzu na samu damar da zan aikata abin da nake so, kuma wannan gabar za ta bani damar cewa MD ne ya aikata abin da zan yi. Da na san zan ganki a cikin wannan yanayi da ban zo ma'aikatan nan yau ba. Aminci ya fi gaban kwatanci, mutum ya yarda da kai bisa dukkan shawarar da ka bashi. Wannan ya fi komai daɗi. Me yasa zaki dinga zubar da hawayenki saboda shi? Akwai ciwo kuma akwai takaici. Yasa ni shiga wata rayuwa da ba jin daɗin sa nake ba. To ta yaya zan munana masa? Shi ma ya ji irin wannan zafin kamar yadda nake ji. Kina ganin cewa ta wannan hanyar ne zaki rama dukkan bakin cikin ki? To ta ina zan iya rama in dai ba ta wannan hanyar ba? Na fahimci cewa ni ya mai da nisa ne ware. Bayan ya karɓi tayin Hajiya Nafisa, yanzu kuma ya koma na ga yana tare da Nana. Ki sha wannan, ko zuciyarki za ta yi sanyi. A'a, ba zan iya shan komai ba saboda ƙunar da take cikin raina. Wutar da take tashi yanzu a cikin raina, babu wani irin abin da zai iya sanyaya ta. Ina da yaƙinin cewa a cikin wannan abin da zaki sha akwai manta komai. Duk wata damuwarki zaki manta ta. Kayan maye ne? Kayan maye kuma? Shin kin gani ina tangadi ne? Ko kin ga wata alama da ta nuna cewa bana cikin hayyacina? Kamar yadda nake cikin walwala, haka zaki koma. Wannan abin shine zai baki wannan farin ciki. Kuma karɓar tayin shan sagare ne shine zai bani damar gaya miki dukkan wata hanya da za ta baki mafita. Na gode. Ki dan ƙara shadi. Kin je na yanki ya sauya kuwa? Na
fara ganin taurari da kuma gajimare suna yiwa ƙasa-ƙasa. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Lawan Ahmad Umar Hashim a cikin fim ɗin Izzar Su. Muna so mu magana akan 'yan downloading waɗanda suke sauke fina-finan mu na Izzar Su da sauran series suna sayarwa. To, kamar yadda kuka sani, satin da ya gabata an fitar da poster ta Izzar Su kamar haka, wanda mun yi sanarwa cewa duk wanda bai siya ba ya kokari ya je ya siya domin ya rika saukewa, ya rika sayarwa, yana samun abin da zai ci. 'Yan downloading kenan. To, kamar yadda muka faɗa cewa duk wanda ya san bai mallaki wannan poster ba, ya je yana siyar da Izzar Su yana tura mutane, to fa idan ya haɗu fushin hukuma kare kuka da kowa ya kuka da kansa. Saboda haka wancan karin mun siya mun faɗa cewa a je a siya domin a rika saukewa har tsawon na wata 3. Idan ka siye ta kai ɗan downloading za ka siye ta matsayin naira 1000, sannan za ka je ka rinka saukewa har tsawon wata 3 kana tura ma waɗanda suka zo domin ka tura musu su biya ka. Dalilin haka ne ya sa muka ƙara yin wata sanarwa ko kuma muke wannan sanarwar cewa idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu fita kame. Duk wanda ya san bai saya ba ya yi ƙoƙari ya saya, saboda za mu fita kame kuma hukuma za ta yi aiki akan duk wanda muka kama shi yana tura Izzar Su ba tare da ya sayi wannan fasa ba. Sannan wannan bawan Allah yana ɗaya daga cikin waɗanda za su zo su yi wannan kame, shi ma kuma akwai jawabin da zai ƙare muku yanzu. Gaskiya ne, wannan shi ta ce fastar Izzar Su. Akwai ƙarin bayani, akwai stamp ɗinmu a jiki, sannan za a ga alamar signing. In dai babu wannan alamar signing a jiki, to karka yadda ka siya fastar. Dan idan muka zo zai zamanto kamar baka siya ba. Za mu kama ka kuma za mu haɗa ka da hukuma, za mu je kotu da kai. Sannan kuma akwai wasu waɗanda suke bin 'yan download ina suna gaya musu cewa kada su sai wannan fastar. To babu dalilin da zai sa mutum ya zo ya ci kada ka siya. Idan suka ce maka kada ka siya kuma aka zo aka kama ka, za su zo su belin ka, ko wane tanadi suka maka a matsayin ka na wanda suka ce ma kada ka siya kuma ka je ka tura kayan mutane. Idan aka kama ka akai kotu, za su je su belin ka, za su karɓo ka. To saboda haka duk wanda ya zo ya ce mun ku sai wannan fasar, to makareci ne, ƙarya yake yi, ba mu turo shi ba, kuma ba haka magana take ba. Mu dai burinmu da ku shine mu zauna lafiya, kuma mu kasuwanci cikin lumana da zama lafiya. Mu yi fim din nan mu saka a YouTube, kuma ku ɗauka ku ci abinci. Kuma kowa yana so ya yi tsarkakakken business, kowa yana so ya ci halal ɗinsa. Duk wanda yake saukewa ba tare da wannan fasawa ya sani cewa haramun yake ci. Amma idan dai ka sauke wannan, to kana cin halal kuma kasuwancin ka ya zama halal. Muna kira ga masu yin downloading, ku kiyaye wannan doka. Idan kunne ya ji jiki ya tsira, haka ne? Gaskiya ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun gode. Mutane suna yawan tambaya ta a ina ake yi min aski, saboda suna ganin yanayin yadda nake kula da kaina. A Gent Barber Shop da ke Lebanon Club, a nan nake yin aski na. Mutane da yawa sukan ce min sun lura bani da wani aikin yi sai fim. Har wasu na cewa anya ina samun lokacin nishaɗi kuwa? To amsar su ita ce, da ni da ɗana Ahmad mukan zo mu buga game PlayStation a Gent Barber Shop da ke Lebanon Club. Bayan PlayStation akwai abubuwa kamar su snooker da kuma sauran wasanni na nishaɗi. Jama'a da dama sukan tambaye ni menene sirrin kyawun kafafuna. To sirrin ba wani abu bane, amanna da nayi ga zuwa Gent Barber Shop da ke Lebanon Club. Fuskata ta yi fes kamar na ɗan jariri. Hakan yana faruwa ne sanadin zuwa da nake a gyara min fuskata wurin gyaran fuska na Gent Barber Shop da ke Lebanon Club. Mutane suna mamakin yadda nake kazar-kazar da jikina, musamman lokacin da nake tiƙar rawa. Abin da baku sani ba shine ina samun ingantaccen massage a Gent Barber Shop da ke Lebanon Club.
ku kwaikwaye mu wajen kula da kanku. Ku yi mu'amala da Gent Barbers Shop da ke Lebanon Club. Yam'e dan canji ku ne da kasuwa kayan ku da kwaliti idan shaddoji kuke bukata maza zo mu je akwai su iri dai daban-daban kayan zamani ga me neman sari ka zo mu raka kaiwa shaddoji ga gezina a Yam'e dan canji akwai yadiddika a Yam'e dan canji a tamfofi ma haka a Yam'e dan canji da leshi mai tsari a Yam'e dan canji material mai kyau a Yam'e dan canji a Yam'e dan canji a Yam'e dan canji a babban birnin Kano ta daba da shagon su a IDB wai mu je da shagon sa a can ma da shagon sa a nan ma ai sun yi fice lallai a layin yan nono kantin kwaritan ma da shagon sa a nan ma ai sun yi fice lallai a Yam'e dan canji ki je ki sayo kaya da leshi da atamfa akwai can masu zafi budurwa da saurayin ki can ku sayo kaya ku zo Yam'e dan canji mutanen birnin Kano ku zo Yam'e dan canji mutanen birnin Kaduna ku zo Yam'e dan canji mutanen Jigawa duka ku zo Yam'e dan canji mutanen Sokoto ku zo Yam'e dan canji mutanen birnin Kebbi ku zo Yam'e dan canji na kuke dai Zamfara ku zo Yam'e dan canji kuke dai Kujasawa ku zo Yam'e dan canji kuke dai Gombawa ku zo Yam'e dan mutanen Bauchi ku zo duka ku zo Yam'e dan mutanen Naija ku zo duka ku zo Yam'e dan mutanen Abuja duk ku zo ku zo Yam'e dan mutanen Yobe duka ku zo Yam'e dan canji mutanen Borno kuma zo Yam'e dan mutanen Adamawa duk ku zo Yam'e dan canji ku zo Yam'e dan canji domin ku sayo kaya. Idan ka ji kukan jariri nuni ne da cewa wata sabuwar halitta ta shigo duniya. A hankali za ka ga ya fara zama sai rarrafe har ma ka ga ya fara guje-guje. Sai a gane mutum ya girma. To ta ya ake gane darajar mutum idan ta girma? Ana gane darajar mutum ta girma ta hanyar irin kayan alatin da yake amfani da su a gidansa da kuma ofishinsa. Ana gane darajar mace ta kai ne ta hanyar katafaren gadon da ke girke a ɗakinta ko kuma kayan girkin da take amfani da su a kicin ɗinta. Duk inda ka ga kujeru masu kyau ko kuma gadaje da kayan kicin masu alatu da karko to tabbas an ziyarci Hyper Furniture. A Hyper Furnitures ake ƙawata mazauni, a kyautata makwanci, a kuma ɗaga darajoji. Ku sayi kujerun Italy, Turkey da kuma China ba tare da kun je ƙasashen ba. Hyper Furniture sun ɗauke muku dukkanin ɗawainiya. Hyper Furnitures sun ɗauke muku ɗawainiya. Hyper Furnitures sun ɗauke muku ɗawainiya. Sai kun zo. Sai kun zo. Faɗi ƙara inda a ɓangaren furnitures ne su ne kan gaba. Akwai mu da kayayyakin furnitures na ƙasashen Italiya, Turkey, kai har da na ƙasar China. Ga kuma kayayyakin kicin na alfarma da matsakaita. Shiga ɓangaren electronics ɗinmu domin ka darje. Hyper Furnitures. Ofishinmu na nan akan titin Gwarza Road a kanan Dabo. Ko kuma reshen mu da ke kan titin BUK Old Side. Domin yin hulɗan online business da mu sai a tuntuɓe mu akan lambar 0803677716 ko kuma 0809149408 ko kuma 0703543622 ko kuma 080322580001. Hyper Furnitures su ne kan gaba. Kai wani irin mutum ne wanda idan ya ga mace ba zai iya rabuwa da ita ba? Kana bibiya ta hanyar makaranta, kana bibiya ta hanyar gida, kana bibiya ta hanyar kasuwa. To me yasa wannan bin da kake min ya isa haka? Ba kya ganin yadda kike ne? Ka fita a hanyata. Wannan tsari na ne kuma babu yadda ka iya. Sai na sa kin raina kanki. Ni fa kowace hanya zan iya bi. Kina ganin hakan ya dace? Ita ma ba za ta ji daɗi ba. Ki ɗauka don ƙwatar kaina na haka. Wani baki ga mai rabe-raben soyayya ilimi ne ga mai farautar so ni da muradi na. Wannan san bai dace da ke ba. Zuba hawayen nan ni kaɗai zai sanya zuciyata. Me ke faruwa? Yayi haka ne don ya tuzguna miki. To wallahi komai zai iya faruwa. To wallahi kai ne ka kashe ta. Kawai kana fakewa da ni ne don ka ja hankalinta. Amma kuma bata bani haɗin kai ba. Karfe mun baki. Ni da muradi na. Ba zan iya ba. Wani sabon salo ne. To amma me yasa ba za ka bashi fuska ba? Da sauran lokaci. Dole yana da wata manufa. Shine damuwata da shi. To yaya kenan? Ke me yasa baki tunanin da ke yake ba?
zamantakewarsu a makaranta bata hana su kin yarda da juna ba, sai dai kash Lafiya? gizo ke sakar san ba so wani suke fama da ita. faruwa? Shakwakiyar soyayyar tasu tana dauke da rugutsumi daban-daban. Wai me ke faruwa ne? Kada ka bawa kanka aiki. Ku lafiya? Ba laifi bane. Akwai lauje cikin nadi. Jewa ta kare kenan. Da gaske yake ko da wasa? Wannan ba nuna kishi bane? Ni ba na kishi da ke. Kawai ki rabu da shi. Ba zan yi soyayya da kowa ba. Ke baki san zafin so ba. To zafin son ki da shi ya karba miki soyayyarsa. Za ki ga ta yadda zan karba. Sulhunsu a makaranta ko kan hanya kitsan kwarkwata ne, sai dai masu iya magana na cewa zakaran da Allah nufa da cara ko ana muzuru ana shaho sai yayi ni da muradina. Ba ma zumunci, ba ma taimakon junanmu. Babu shi babu yata. Ba ita ce kadai mace a garin nan ba. Kar ki gaya min bakan magana. Zai samu wanda ta fita. Ba zai samu wacce zai aura. Daukar nauyin shirin Mustapha Abdullahi Dandume, masu shiryawa Mansur Yusuf Mansho da Haruna Ibrahim Roji, mataimakin mai bada umarni Aminu Arrahu 747. Kar ka zo har gidana ka ci man mutunci. Saboda abun kunyar da miji ke a wannan garin babu wanda zai dauka bashi. Babu wanda ya yarda ya aure ka a ƙauyen nan. Bada umarni Nura Mustapha Wayi, ni da muradina. Sai dai mu yi haƙuri. Sun aikata zunubi mai girma. Zan gaya maka. Ni na san yadda zan yi in shawo kan wannan matsalar. Da baka faɗa hakan ba. Idan ka dace ka samu salama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni da muradina. Wannan shirin zai fara zo muku ne ranar 15 ga watan 7 shekarar 2000. Waye taɓa min ke? Nuna mai bai isa ba. Waye ne shi? Kana iya gina ramin mugunta daidai gwargwado domin watakila kana iya tsinda makafarka a ciki. Duk wani bayani da zaki min ba zan taɓa sauraron shi ba. Ina tambaye ki, ke ce Azima ko ba ke ce Azima ba? Ke ce Azima? Saboda wanda mahaukaci a kawai kirkiri. Ke ce Azima? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi yau ko ni ko ita. Wallahi ko daji bai dau mataki ba. Wallahi sai na dauka. Umar Sale Hausa TV. Kiwace irin dakikiya ce mara hankali wanda bata san ciwon kanta ba. Amma ina son kasancewa duk macen da ta rabe ka wallahi sai na bata mamaki. In har kika dore mu wannan rayuwar ba za ki taɓa yin nasarar gani ba. Wannan marin da kamun na ɗauke shi a matsayin tukuicin san da nake maka. Amma da ba haka ba, da na nuna maka cewa kowace ce Husna. Me haka na yawo da wuka da ranar tsirara kowa yana kallon ka. Me haka? Ina ruwanka da ni? Ka dalla malam da kadan an gaya maka cewa ka gyara zaka. Wallahi zan wuce abin da na dauko akan ku. Na rantse da girman Allah. Wallahi ta. Na rantse da Allah da shaidu a layin nan. Wallahi da sai na kafa mata shaidu. Kaga na karya na fata yanda yi fa. A ta san wace ce Husna, da na nuna musu wace ce Husna unguwan nan. Nasarar gani. Akan wannan yaran sai shi ma sa mutunci akan wannan yaran wallahi. Sai ba wulakanci. Ko a hanya ba ke ba shi barantana wata rana idan ke miki kwab ɗaya jawo kansa. Gadon dukiya ba illa bane, haka zalika amfani da ita ba illa bane, sai dai kash wane ne zai iya tasarrafin dukiyar, sai dai 'ya'yan sun nemi su da gayyara, rayuwarsu ta shiga cikin kunci domin ganin cewar ba su mallaki abin da suke da shi ba. Na ji na kamu da ƙaunar shi. Ya kamata ki yi amfani da abin da nake son na ga. Kar ki sake ki nuna mai kina son shi. Saboda tukunna ma in ban da ke da abinki dube ki. Wani namijin ne zai ganke ji cewa baya son ki? Babu wallahi. Ke mace ce kamar yadda na gaya miki, kina da kyau da sari kuma yar gidan mutunci. To ta ya za a yi ki bari? Tabar da kuma tirza za ta kaya. Tabbas suna iya mallakar dukiyar ko ku a'a. What? Ni za ka kalla ka ce mai gadi? Kada ka ƙara sakewa ka saka mahaifina. Daga ina? Kawai ka zo kuma mai da bawa ni kenan, ni wallahi ta nake ma. Labari da tsarawa Abba Abdulkarim Yalwa, daukar nauyi Ishak Miya, mashiryin shirin Umar Musa Sele, mataimakin mai bada umarni Ibrahim Shamu. Da Allah an ci galima kuɗin mutumin can tun da shi ya walar da mu. Taran fa ya ga sawun baburin sanan taran fa ya a wannan ake sa wannan ake tauga. Wanda ya bada umarni Sa'ad Maska, nasarar gani. Don shiri zai rika zo muku duk ranar Talata misalin karfe 8 na dare. Me dan kwali na gode. Na ce ma masu kallo da saurare wakoki na Hausa. To dama ya samu ba. Rarara Multimedia sun sako muku wannan kundin da kuka dade kuna jira mai suna mai dan kwali. Ko da yaushe ba kyanan ina tunatuni ki taimaka min ki
kyala batun wani. Tunanina soyayya, baccina soyayya, mafarkina soyayya, kin sace tunanina. Wannan kundi mai ɗauke da waƙoƙi guda 18 wato audio album ya fita a wannan watan da muke ciki. Wani ya rasa wani zai bayar wani zai samu, ga kiɗan wani ya zauna wani ya miƙe wani ya gamu. Na buga muku yan mata da samari masu tulinge kun san ba za na bari ba. Wannan kundi ya zo muku da wani sabon salo wanda suka sha bamban da irin waƙoƙin da kuka saba sauraro. Kundin mai ɗan kwali ya fita a wannan wata da muke ciki. Don haka ga mai buƙatar sidin wannan waƙoƙi za ku iya samun sa a iya inda muka ambata. Ofishin Rarara Multimedia da ke kan titin Zurat Kano daura da gidan ɗan Hassan. Za a fansar da wannan faifan CD akan Naira 300 kacal. Ina araya saboda ke ne zama annurin zuciya. Kin bani so ni ma na baki da mu ji daɗin duniya. Ni ma ina araya saboda kai ne ka zama haske. Sannan kuma ga waɗanda suke wasu ƙasashe ko kuma jihohi da ba za su samu damar mallakar wannan faifan CD na waƙoƙin mai ɗan kwali ba, za ka iya tura kuɗin CD ka, mu kuma mu tura maka waƙoƙin ta hanyar salula. Sai ku tuntuɓe mu a waɗannan lambobi kamar haka: 070 64 96 44 17 ko kuma 081 39 000 501. Sannan kuma wani albishir, akwai kyauta mai tsoka ga mutum 10 na farko da suka fara fansar wannan faifan CD. Ku tuna da sunan mawaƙin Suleiman Andos.